أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sunana Muhammad Umar Bama sarkin dillalan gundumar Rigasa. To alhamdulillah al'ummar Najeriya gaba ɗaya ina musu barka da sallah. Na biyu al'ummar jihar Kaduna da mai girma gwamna da mai martaba sarkin Zazzau da hakimin gundumar Rigasa da dallatin gundumar Rigasa duk ina musu fatan alheri da kuma dakacin mu gaba ɗaya da masu angonin mu ina musu barka da sallah. Fatan farko da muke wa al'umma shine mu koma ga Allah. Rashin koma ga Allah ita take mai da mu baya. Muka koma ga Allah ga baki ɗayan mu shugabanni insha Allah za mu samu biyayya ta gaske, sannan kuma al'umma za su ji abubuwan da muke fada za su karba. To muddin muka kasance marasa adalci ba lallai bane mutane su bi abin da muke so, ko sun bi da bisani an tafi gaba kada sai ga an samu canji, shi ake kiran kon gaba kon baya. To ba mu fatan hakan ta faru, sai muke kowa ya zamanto ya yi gwargwadon abin da zai iya yi na gaskiya da kuma adalci a cikin wannan ƙasa. Halin da muke ciki ma yanzu a ƙasar da aka samu ta ishe mu, ya za mu koma mu yi gyare-gyaren da suka dace, shine fatan da muke wa al'ummar Najeriya. Alhamdulillah abin da muka yi niyya mu ci gaba da yi a kai shine mai girma gwamna daga inda Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya bari, shi Obasani mai girma gwamna ya zo ya ɗaura domin mu yi abubuwan da suka dace. To da su ciyamomi na State da mu kuma sarakuna akan harkar wannan sana'a, muna so abin da muke fata shine ya zamu yi mu zama abu ɗaya, tafiyar mu ya zama ɗaya, mu iyayensu ne kuma mu yarda cewa wayannan da suke mana biyayya mu tabbatar mun nuna musu gaskiyar mu, mun nuna musu kuma abin da ya dace su yi, mu ba su goyon baya da haɗin kai a cikin abin. Ita ce yanzu damuwar mu. Sako shine kawai da kowane dillali ya rike gaskiya ya zama kuma mai adalci. Wannan shine kawai kiran da muke wa dillali ya zama mai gaskiya. Kowa zai kwalliyar sa din nuna farin ciki.